badili Allah yace ina wanda suka yi imani baki da bil badili da barna suka sha giya wallazina amanu bil badili yan kullu sun yi imani da barna ranar alkiyama sun sha giya wallazina amanu bil badili sha ya giya sun yi imani da barna sun sha giya Allah yace sun tabe alkiyama wallazina amanu bil badili wanda suka kasance a nan duniya ba su da aiki sai maganar mutane sallah ta da wuce su su nuna wannan sai maganar sa Allah yace ranar alkiyama ba su rabota da rahama kafaru billahi to ai sune suka kafurce ga Allah ya kasance suke aikata wannan sabo a nan duniya una ikahu munaka ashir Allah yace baki daya da masu kallon kollo da yan kollo baki daya da yan caca da masu kallon caca da mazinata da masu zuwa wajen zina da yan mata masu sa kaya matsatsu suna tafiya ana ganin sitir ana ganin tsarecin su Allah yace da wanda ba sa kyautata ma iyayensu da wanda ba sa kyautata ma makwabtansu da ƴaƴansu da wanda ba sa kula da makwabtansu kai Allah yace gabaki ɗin su ranar alkiyama duka sun tabe zuwa azabin ubangiji ranar alkiyama malu awalu wayasta'jilunaka bil azab annabi muhammadur rasulullah yazo ya karanta maka kafure alqur'ani imsu waje yace ku ji tsoron Allah Allah ta'budu illa Allah kar ku bauta ma kowa sai Allah kai wasu kafure suka ce ya muhammad ya kai abdullahi kullun kana mana wazi kana mana wazi kana kiyama za ta zo kai wai suka ce sai suka ce wayasta'jilunaka bil azab yaushe ne azabar ta ka za ta zo baki da azaban Allah naka yaushe za ta zo yaushe za ta zo kana ambata mana azaban Allah azaban naka baki dai ba ma tsoron Allah naka bare azaba ka je ka gaya ma Allah naka mun shirya ai taho mana da azaba wallahu la ajalin musamma Allah yace to ya muhammad ka gaya musu wallahi idan ba dan baki daya wannan lokaci din na abin ambata bane mutuwa da kuma wata azaba da wani abin da muka shirya za mu yi ma bil adama in ba dan dama mun rubuta shi ba sai lokaci ya zo Allah yace anhum wala azab Allah yace da sai mun tuhu musu da azaba baki daya Allah wannan ya tiyannahum bagatatan wa hum la yashurun Allah ya ce da zamu tuhu musu da azaba bagatatan arabe arabe wa hum la yashurun ba tare da sun sani ba sai dai kawai su kalle su an durmai da su a cikin azaban Allah inji Allah yasta'jilunaka bil azab sai suke tambaya ya muhammad yaushe ne azaban naka za ta zo baki daya wa inna jahannama la muhitatan bil kafirin Allah ya ce ya muhammad ka gaya musu wa inna jahannama ka gaya musu ita jahannama baki daya la muhitatan ai kai waya ne bil kafirin da kafirin duniya baki daya yawma yaghshuhum al azab min fawqihim ran da zamu zo musu da azaba saman kawukan su baki daya muna narkawa a ranan yan kullun duniya a ranan mazinatan duniya a ranan wanda suka mutu ban san sallah ba a ranan yan mata da suke yawo suna sa kaya matsatsu baki daya ana ganin tsirecin cikin su maza na sha'awan su Allah yace a ranan tsakiyan kawukan su muna narkawa ana zuwo musu da azaba inji Allah wa min ta'ja arjulihim a ranan karkashin kafan mazinata baki daya Allah yace muna musu azaba a wannan rana wa yaqulu zuqu ma kuntum ta'malu wa yaqulu za a ce da su zuqu ku dandana ma kuntum ta'malu na abinda ku kasance a duniya kun sani na sabo baki daya inji Allah ya ibadiyallazina amanu Allah yace ina bayina mu'mine salihe yan aljanna inji Allah inna aradi wasi'a Allah yace ku sani kasan Allah yalwacciya ne idan anan aka takura ka aka matsa ma Allah yace dauke baki daya gafan ka ka bar cikin kasan nan ka koma wata kasa inji Allah wa iyaya fa abudu Allah yace to amma duk yadda zaka je inji Allah Allah yace ka kasance mai tsanantin bautan sa a wancan lokacin duk yadda zaka je inji Allah saboda menene kullu nafsin za'iqatul maut Allah yace saboda abinda yasa duk yadda ka je baki daya sane cewa fa makoman ka matattaranka Allah ce ranar alkiyama dukkan ku baki dai masu numfasa sai mun dan dada muku daci mutuwa a nan duniya summa ilaina turja'un kuma Allah yace gabaki ɗayan ku da mazan ku da matan ku da gabas da yamma da kudu da arewa Allah yace da kansilolin ku da ciyamomin ku da gwamnonin ku da shugabannin kasan ku da mai anguwannin ku Allah yace gabaki daya kai Allah yace makoman ku yana waje na ranar alkiyama zan tsaye da ku in tara ku in tambaye ku wannu biga bisuri kai a wannan ranar da za a yi busa baki daya cikin kaho mala'ika zai yi busa baki daya Allah yace idan aka yi busan wannan kaho ranar alkiyama fansa ikama fi samawati wa ma fil ardi za da mala'ika yayin wannan busan kahon kiyama Allah yace abin da yake samme da abin da yake kase gabaki dayansu Allah yace za su musu
su za su koma gare illa man sha Allah sai wajen Allah yasa an ce malaika jibril minkail azrail azrafil sunan suke rike da gadon al'arshi inji Allah a ranan Allah zai ce malaiku ku sake gadon al'arshi ya tsaya da iko na da rahamata yau kuma za a amshira yau ku za ku koma ga Allah Allahu akbar summa nabi gabi yakara idan aka saki busan kahon kiyama nabi Allah yace a ranan za a tada maza a ranan za a tada mata a ranan za a tada manya a ranan za a tada yara Allah yace mun tashi a cikin ramin kabarin mu a ranan za mu tarar da aiki da muka aikata a nan duniya baki daya ka tashi ka tarar annabi Muhammad yace zaka ga a ranan maza sun tashi mata sun tashi wanda suke da aure sun je sun yi zina yan mata baki daya sun je sun yi zina an kasance ga tata gashin giya ga safin Allah Allah yace a ranan sun tashi idan ka tashi rabin kabarinka annabi yace zaka tarar da aiki guda biyu ne dukkan mu din nan wallahi ka harkunka na da an hannunka na dama zaka tarar da aikin alkhairi hannunka na hagu zaka tarar da aikin sharri annabi yace a ranan zaka ga mutum wani ya tashi aikin alkhairin sa gashi nan mai yawa ko kadan ne amma sharri mai yawa annabi yace wani zai tashi ranar alkiyama laifi sa hannu zai dauka ya tafi tarul mahashir Manzon Allah yace wani zai tashi ranar alkiyama a kabarin sa hannu ɗaya ba zai dauki aikin sa na laifi ba sai hannu biyu Manzon Allah yace ranar alkiyama wani ya tashi laifin sa hannu biyu ba zai dauka ba sai zai yi iya kirfin sa ya dora akan sa kai annabi yace wasu annan duniya sun mutu suna sakon mu ranar alkiyama za su tashi laifin su wuyan su ba zai dauka ba sai dai su dora bayan su Malam Goni ka duba a masu tako a nan duniya idan buhu tai nauyi tai girma kai baya iya daukan ta sai dai a dora a baya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace ranar alkiyama cikin al'ummata wasu sun tashi laifin su a dauke ba zai dauku ba a jaye ba zai jayu ba sai dai su hau kan laifin suna jiran malaiku daga jahannama su zo tafi da su azabun ubangiji saboda alluniya sun kasance masu sako dare da rana an musu wazi suka ce wannan masu wazin neman kudi ne tashi hankali ne menene suka sani kana musulunci uwarka musulma ubanka musulmi kakaninka musulmi gaba da bayanka musulunci amma ya kasance kai abubuwa na addinin Allah abubuwa na musulunci babu wanda ka sani a ciki idan mun zo mun miƙe mun karanta alqur'ani mun karanta qur'ani mun ci aji tsoron Allah abota mu Allah sai kaji mutum yana cewa ai masu wazin ma dun basu samu bane jin dadi din nan da sun samu jin dadi su ma alqur'an ba za su dauka suna cewa aji Allah aso Allah aso annabi ba kiwaye kiwani da duk gaba ɗaya da mu da su duk ɗaya ne To wazi da muke yi dinnan ba Qur'ani namu bane ba zance mu bane zance ne na Allah. Mu dai kawai yanda Annabi Muhammad ya isar da sakon Allah ya tafi aljanna haka zamu isar da sakon Allah. Annabawan Allah 100 da 20 da 400 mursale ulul azami qarabiyar. Wanda Allah ya ce wa minka yana jin kunya Annabi Muhammad baya kiran sa sallallahu alaihi wasallama. Yace wa min nuhin da Annabi Nuhu ko wa Ibrahim da Annabi Ibrahim wa Musa da Annabi Musa kai yace wa Isa ibn Maryama da Isa dan Maryama wa inna dubba ka san su ba kana musulmi baka da aiki sai zama sai chata sai kallon kollo duk kulub din nan na duniya baki dai na kasa ka san su ana ce maka wace kasa za ta yi wasa wace kulub da kulub za ta yi wasa kaga mutun ya tashi yace yo AFC Barcelona ne za su yi wasa ka san Real Madrid ka san Manchester ka san Chelsea ka san AC Milan ka san Arsenal ka san Liverpool ka san Manchester ka san Sevilla ka san FC Porto ka san Kai Allahu Akbar duk kulub din dan kallon nan su zaragoza ne su Real Betis ne duk ba wanda baka sani ba idan ka ce ma yan kallo waye da waye ne kana bude baki sai ka ce ai akwai Eto akwai Messi akwai Ronaldinho wani ya ce ma ai ya taso ya ce ai Ronaldinho ai ya bar wannan kulub ai ya koma AC Milan an sai yasa kaga fa nan ba abin da bai sani ba ka san fuel kana cewa fuel ne ci a wannan ba dan koket din nan ba to ka tsaya ka san dan koket ba ka san annabawa ba da iyayensu da iyalansu kaga ranar alkiyama alquran sai dan kokin ya fi ka jin dadi gaban Allah ka san Ibrahim Mobin ka san a duk wa'annan yan wasa kulub ka san su wani ya taso ya ce ai shi dan Real Madrid ne ai shi yana bayan Zidane sai kaji wani ya ce a ai ai Rizani ai Zidane yayi hangi to ka tsaya ranar alkiyama Allah sai yayi hangin naka cikin jahannama mu ga waye zai kwato ka na tumin wari min dan wazo na don viya fiore on sai to nyande dangal to jomirawo nangima wallahi wala mu fitata ma kabbal jomira na kabbal jihad duniya da mala awalu to jomirawo nangima wallahi dan dangal wala mu wara viya jomirawo
an da alhaji Ahmadu Dauna nake dawna kai Jamiran da miliyan sa fada to me yari Jamila be miliyan juma'a